kuna ina ne ku da mutum ya fito ba magana ku duba mai gida ku ga kalau yake ko ba kalau yake ba. Na fito zan fita ma ba za ku ce da ni a da lafiya ko Allah ya bada sa'a ba. Yawar gida. Allah ke kin fiye kin yi da hauka. Wannan aure yake ce ka auro mace kamar ka auro baro. Ko ku da Allah ni magana kin ma fi ni tsayi da kika hauna. Kina ji na? Ki je ki ɗebo kayan ranka ta kaf duk wata sutura da kika santa wace. Ki wanke min ita tas ki shanya mun su duk akan iya. Idan sun bushe zaki bi amarya. Wanki fa kace? Eh. Wanki zaki mun. Zaki mun wanki ba. Ba zan iya ba. Amarya. Ya amarya. Ke. Go. Da kin cikin koyi yake fuskar ki nuna ki wannan ki ta tusa daki. Za ta wanke min kana gaba daya idan ta wanke za ta baki. Ki goge min su ke kuma ranka ta kaf ki kawo min su cikin daki na ki aje mu. Ya maka yi da kai. Me? Ce maka ne zan je unguwa. To kuma zuwa unguwa ma yar hamuwa ce ke duk inda duk ya da inda mana take da ba inda zaki saki mun gugar. Gaskiya. Maganar Allah maganar Annabi ba haka maka yi da kai ba. Ni ba zan iya maka wani guga ba. Ba mu yi da kai in ka auro ni zan zo in zama maka mai guga ba. Ba za ki mun guga ba? To kin ga ba irin wannan kuntata da kuke yi. Duk matar da take kuntata mijinta take tsawwala mar kar ku manta cewa Allah ya tsine mata kuma annabin Allah ma ya tsine mata. Ke ni ba zan boye muku ba ma fa. Yanzu mata zan kada guda biyu suna nan suna jira na dogwaye farare a aljanna. Da na mutu suna nan suna barka da zuwa jira suke kawai in je su aura. Dan na kai ka mana shiru kai din har wani na kirki ka sani da zaka ce wai matan aljanna to mu ma kamar yadda kake kirari mazan aljanna suna can suna jiran mu maza 70,000 mu mutu su aure mu. Mutum 100 dai zaki ce dai mutane 100 mai dai. Maza 70,000 aljanna. Ku ce kawai ku lahira da za ku karuwanci da ku. No. Wallahi karuwanci da ku lahira. In ba iskanci ba. Gidan uban wa kai maza 70. Can inda zaka kai mata guda biyu. Oh to. Daɗin ta da aljanna ba ido.